bismillah sarki lillahi ubangiji gaban dama, ka taimake ni sarki zan waka ta da gimbiyar mata. Na gimbiyar 'yan mata dan cikin sikin zamo farko, da sallama nake farawa sannan ke gimbiyar mata. Kyan ado da kyawun tarbiyya zo gare ki 'yan mata, wallahi ni ina kaunar ki zo gare ni gimbiyata. Na gimbiyata, sannan sarauniyata, kuma aminiyata, kuma masoyiyata, sannan gimbiyata. Bangare irin na masoya na dace gimbiyar mata, wallani ina kaunar ki sa zuciyar ki kima. Zani so ki bani kulawa karki bani zuci ne fama, kin san da dukkan mai yin so dole za ya sha fama. Amma idan da ke na yi dace na san ba za ni kuka ba, don abin da zan cewa kan kaunar ki bani karya ba. Na gimbiyar 'yan mata na malama cikin mata, wallahi ni ina kaunar ki zo gare ni gimbiyar mata. Shana ni ina san ki, wallahi ni ina san ki, ki ban kula irin ta masoya dan karki sani in fama. Kin san da so akwai zafi, sannan so akwai gona, sannan ya sa a yau jinya. Ki tausaya ki bani kulawa karki sani fara yin jinya, zafinsa shi yake sa a yi jinya. Gimbiya ki dube ni, in kika bani zan zaucewa ne tunda ni ina san ki. Kin san da shi idan so ya so za ya sa zuciya ciwo, domin ai rashi na masoyi kin san da babu daɗi hobi. A zahiri abin ne min ciwo a ce babu soyayya, ai dole sai da soyayya hobi, dole sai da kaunar ki. Na gimbiyar 'yan mata na ke kaɗe nake kallo, wallahi ni ina kaunar ki kisa kan cikin tunaninki. Zan kula da ke hobi na ni ba za ni bar kirana ba, zan samo katanga mai karhi gare ke gimbiyar mata. Sai da ke budurwata, sai da ke 'yan mata, sahiba a bar sona. Na gimbiyata, na malamata.